أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إبراهيم يتي أنكلكو وإذ قال إبراهيم لو كان ده النبي إبراهيم يتي لأبيه جبابين شأذرة يوم يقولون يوا Allah ya ce wa izqala ibrahim li abihi azara lokacin da annabi ibrahim ya hudi wa baban shi azara lakabin shi ne sunan shi tarik yace atattakizu asnama nalihan yanzu ka rike guma ka o alloli yace inni araka ni ina ganin ka wa kawo maka da mutanen ka cikin bautar wannan Allah fi da lalanci kuna cikin bata mubini mabayani wa kadhalika nuri ibrahim malakuta samawati wal ardi li yakuna min muqinin Allah ya ce wa kazalika haka nan yadda muka nuna wa Ibrahim baban shi tariku ya halaka kuma mutanen shi sun bata Allah ya ce nuri Ibrahim malakuta samawati wal arab muke nuna wa Ibrahim abun mallaka na sama da kasa li yastadilla bihi ala wahdaniyatina dan ya jidaita da shi bisa kadaitar mu Allah ya ce wali yakuna dan Ibrahim ya zamanto mini da muqinina daga sakankantattu masu imani wanda babu shakka Allah ya ce falamma janna alaihi al-laylu lokacin da dare yayi duhu ga annabi Ibrahim ra'aka kawkaban sai ya ga wani tumuraro mai haske da ake ce mishi zara qala li qaumihi sai ya ce wa mutanen shi wa kanu najamina sun zamanto su tumurare suke wa bauta sai ya ce hadha rabbi yazo nan ne ubangiji na fiza amikin ariyawar ku da kuke wa bautawa tumurare falamma afala lokacin da Ibrahim ya gani tumuraren zara ya fada qala sai ya ce la uhibbul lafilin banna san masu hadawa a rike sa abun bauta Allah maka daici bai ya jirkita bai ya gusawa daga yadda yake wannan ba Allah bane Allahumma raka mara ba'dakan qala rabbi falamma balagha lahu lafilin Allah yace falamma ra alqamara lokacin da Ibrahim ya ga wata bazigan mai huda qala lahum sai ya ce wa yan garin su masu bautar tumurare yace hadha rabbi yanzu wannan ubangiji ne gari a walku da kuke wa wata bauta falamma afala lokacin da ya ga wata ya fada qala sai yace ilmi hadini rabbi yace in ubangiji na na haqiqa bi shiryar da ni ba alal huda ga shirye yace la akunanna lalle za an zaman to min da qaumin zalimin daga mutane azzalimai masu bautar wani bashi ba falamma rabbi falamma Allah yace falamma ashamsa lokacin da ya ga rana bazigatan tana mai huda qala haza sai yace wannan rabbi ubangiji na ne kaman yanda kuka riya haza akabar yace wannan yahi tumraru yahi wata yace falamma falan lokacin da ibrahim ya gani rana ta fada wa qawiyat alaihim ruhujja hujja ta yi karhi akan su walam yarju ba su komo ba su kabar bautar wannan Allah su komo ga Allah qala sai yace ya kama ku mutane na inni bari'un nina ku uta mimma tushrikuna daga abin da kuke tara bauta da shi ga Allah min al-asnam na gumaka wal ajrama da jukuna al-muhud da sahwarare al-muhtajja masu bukata ila muhudu sun ga mai horar da su fa qalan lahu sai suka ce mushi man ta abudu wa kake wa bauta qala sai yace mi annabi ibrahim yace inni wajhatu wajhiya ni na huskanci huskata da bauta lillazi fadara samawati wal arda ga wanda ya halicci sama da kas Hanifa yace na karkace ga dukkan wani addini ni shirka ila dinil qayyim zuwa addini matabbaci yace wa ma ana minal mushrikin ni banna daga cikin masu shirka masu tsahi wa hajahu qam ala tajuni billahi wa qadariyan wa la faru madrifun bihi illa nihara bi shayya wa bi arabi kulla shayin ilma afala tatarakarun Allah yace wa hajahu qaumuhu mutanen ibrahim sun mushi husuma cikin addini wa haddadu hu suka mas kashe bil asnama da gumaka an tasibu hu bi su in kasuma wata mugunta in tarka an baya mata bauta a lokacin nan kala ibrahim sai ibrahim yace a tuhajuni yanzu kuwa mun husuma har ku mun kashe kal gumki yayi wani abu billahi a magana na ce allah daya ne wa kada hadani a hakika ku gashi allah ya shiryar da ni yace wala akafu ma tushriku nabihi duk wani abu da kuke tsahi ibrahim yace ban na tsoran shi min al asnam na gumaka an tusiba ne bi su in dan kasu saman da wani abu li adam qudratiha ala shay in yace dan gumki bai iya komi illa an yasha rabbi shay a sai in allah ya so wani abu ya samu
to in ya samu ma Allah yayi yace wa sai arabi kulli shay'in ilma ubangiji na ya yarwaci komai daga sani yace afala ta tazakkaruna yanzu ba ku galgaduwa da haza wannan fatumi ne ku ba da gaskiya wa khayra ba amma la nabdu wala dafa qul annakum wajadtum billahi ma lam yanzilu alaykum sulthana fa ayyul hariqin haqbu lam yanqum talu lokacin da yace wa kafaya wa kaifa taqaqa akafu ma asharakatum zan ji tsoran abin da kuka yi tsahi wa hiya la tarur wa la tanfa wa alhali gunki bai anwani bai cuta yace wa la takafuna kuka bakwa tsoran Allah annakum asharakatum billah ga kun tara bautal Allah da wani abu malami nazil bihi sulɗanan abin da ba a sabko wata hujja ba alaikum akanku yace fa ayyul fariqaini wata jama'a bi ce a haqqo mafi cancanta bil amni da aminci a nahanu shimmuni am antum koko in kuntum ta'lamuna in kun zaman to kun sani man al haqqo bihi wane ne mafi cancanta da tsira yace wa huwa nahanu shine mu fatabi'uhu ku bi Allah qala ta'ala Allah yace الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم إن ذلك لهم الأمن وهم مهتدون الله يتي الذين آمنوا وأن سن بعد غسكيا دا الله ولم يلبسوا إيمانهم بظلم بس تشوتن إيماني دا شركا با سكا بوتا وا الله شيشي كاري الله يتي أولئك لهم الأمن وأن سوكي دا أمنشي دا عذابا وهم مهتدون سوني شليه وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه إن ربه درجات من لا شاء Allah yace wa tilka waccan da muka zana hujjatuna dalilin mace allati hitajja biha ibrahimu wanda ibrahim ya kawo hujja da ita alawa hadaniyatul laga kadai tal Allah min ufulul kawakibi na wadu wata murari wa ma ba da huda abin da ke bayan shi yace ataina ha ibrahim Allah yace mun bai ibrahim ita shirye ala qaumihi ga mutanansa narfa'u darajatun man nasha Allah yace mu ke dauka darajar wanda muka so mu dauka kashi inna rabbaka hakimun ubangijin kuma abuci ingancin hukunci alimin masani bi karki da halitta wawa me bo me ban subha an dan wuce da yo ka dan ko kace to je wa kullan halaina wa nu ku bari mu dare ge ka Allah yace wa hamna lahu ishaqa mun bai annabi ibrahim da ishaqa wa yaquba mun bai shi jika ishaqa yaquba dan ishaqa Allah yace kullan kowanne da dan da jikan hadaina mun shiryar da su Allah yace wa nuhan hadaina min qabla annabi nuhu mun shiryar da shi gabanin ibrahim wa min zuriyatihi yana daga diyan annabi nuhu dauda da suleiman da ayyuba da yusuf dan yaquba da musa da haruna Allah yace wa kazalika haka ne da muka sakauta musu najizul muhsinin muke sakauta musu kyautata wa kayya wa yahi wa yahi wa liya kullu min asfarihin Allah yace wa zakariya da annabi zakariya wa yahaya da yahaya dan zakariya wa isa da isa dan maryama Allah yace wa Ilyas da Ilyas dan Harana dan Um Musa Allah yace kullun ko ne daga cikin saminan salihin na sanar daga cikin managarta wa yasma ila wa yasa wa yunus wa luqan wa kullun fadalna ala alamin Allah yace wa Isma'ila da Isma'ila dan Ibrahim da Alyasau wa da Yunus da Luqa dan uwan Harana dan uwan Ibrahim Allah yace wa kullun ko ne daga cikin su fadalna mun bi fitar da su alal alamin daga talakai bin nubuwata da bada annabta wa ana ba'ihim wa zuriyatihim Allah yace wa min aba'ihim ta uwayansu wa zuriyatihim da ƴaƴansu wa ikwanihim da ƴan uwansu Allah yace wa jitabainahum muka zabe su wa hadainahum muka shiryar da su ila siratin zuwa ta barki mustaqim madaidaici zalika hudan la ya'di bi man yasha min ibadihi Allah yace zalika wannan addini allazi hudu ilaihi wanda aka shiryar da wannan annabawa akan shi tauhidi hudallah shiryan Allah ne ya hadibihi man yasha na shirye da shi wanda ya so min ibadihi daga bayi Allah yace wala washraku da annaba wannan sun yi tsahi fararan balantana ma ba su yi ba Allah yace la habida anhum da an zubda musu makano ya amluna abinda suka zamanto suna aikata alaina adaina wal kitaba wal hukma wal nubuwa Allah yace ulaika waɗannan allazina atainahum alkitaba sune muka ba su littattafai wa hukuma da sanin shari'a wa nubu'a muka ba su annabta Allah yace fa in yakrubu ha ulai Allah yace in mushrikan nan ƴan makka sun ƙaryata wannan
Allah ya ce faqar wakkalna biha mun wakilta tare da su kauman wasu mutane da su biha bi kafirin wanda ba za su ka hurta ba da abinda aka bai annabawa na littahi ulaika allazina adallahu bi hudihum maqtadi qul la'alukum alayhi ajra Allah ya ce ulaika allazina hadallahu wannan da muka zana Allah ya shiryar da su fa bi hudahum Allah ya ce da shiryan hanyar sa tauhidi da saukar hakuri Allah ya ce wa annabi iktadi kai koyi da su baki daya Allah ya ce qul la as'alukum alayhi ce musu banna tambayar ku bisa hadin karatun qur'ani ajara wata lada ya ce in hoshi qur'ani illa zikira sai face gar kafi ne lil alamin daga talikai mutun da aljani wa ma qadarullah fa qadari idh qalu ma anzala allah ala basharin min shay wal manazil kitab alladhi jabe muhiyalu lin nas ajalu la waradi fa tabduna wa taquluna kathiran Allah ya ce wa ma qadarullah yahudawa ba su girmama Allah ba haqqa qadarihi gaskiyar girmamawa ai ma azamu wa haqqa ma'rifati ma azamatihi aw ma arfuhu haqqa ma'rifatihi ko kace ba su san Allah ba gaskiyar sani izqalu lokacin da suka ce wa annabi wa qad khasamuhu fil qur'ani summa husuma da alqur'ani suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in Allah bai sauko ba komi ga wani mutum Allah ya ce qul ga ya musu man zalal kitab allazi ja'a bihi Musa to waye sauko littafin da annabi Musa ya zo da shi ita ce at-taura nuran ga ta haske wa hudan shirye le nasi ga mutane yace taja'alunahu kuna sa at-taura qara'isa takardu ayyanyanke a rubuce tabuduna haku huddo abinda kuke so ku hadi wato ku huna ku sira ku oye me yawa mimma fiha kana'atin ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yace wa ulimtum an sanar da ku yahudawa cikin alqur'ani ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum abinda ba ku sani ba ku ko uwayenku Allah yace qulillah ce musu Allah ya sauko alqur'ani idan ba su ce Allah ba yace summa zarhum kuma ka barka hore yahudawa fi kawruhum cikin kutsawarsu da ƙarya yal abuna ko suna wasa Allah ya ce wa hadha qur'anun nan kitabun anzalnahu mubarakun littahi ne mun sauko shi mai albarka musaddiqul ladhi bayna yadayhi qur'ani mai gaskata littafin gabanin shi Allah ya ce wa litunzira dan kai galgadin ummar qura makka wa man haulaha da wanda ke gafinta na al'umma har karshen duniya Allah ya ce wallazi ne mu'minu bil akhirah wanda suke bada gaskiya da ranar karshe yu'minu bihi suke gaskata alqur'ani yace wa hum suka masu imani ala salatihim ga sallolin su yahafizuna kiyayewa suke kaufan tsoro mai iqabi ha daga hukubat barinta wa ma lahu la ma lahu tari ala laqad wa na qala uhi alayhi wa lam yuhalihi fai wa man qala fa'udhu lil mithla ma anzala allah wa law tari ala zalimuna fi kamarati al mawt Allah yace wa ma nazalamu wane ne mafi zalimcin kai me ba niftara ala Allah kaziban daga wanda yake yanki ƙarya ya dangana ta da Allah da da'awul annabci wa lam yunabba'a alhali ba a bashi annabta ba aw qala ko yace ohi ilayya amun wahayi wa lam yuha ilayhi shay alhali ba ayo wahayin komai ba kaman usailama Allah yace wa man qala sa unzila muslima anzalallah wane ne mafi zalimcin kai daga wanda yace zai sauko kamar abin da Allah ya sauko sune masu izgili qalu suka ce launa sha'u la qulna misla haza da mun so wannan magana sai mu wadi Allah yace wa law tara ma'aiki da zaka gani izin zalimuna lokacin da masu zalimcin kai almazkuruna wanda aka ambata fi ga maratil mauti cikin magagin mutuwa wal malaikatu basu du aidihim mala'iku su shinhuda musu hannuwa bidarbi da bugo wata azaba da azabawa yaquluna lahum sace musu ta'ani fan dan tsanantawa akurju anfusakum ku hudoran ku kubamu are yau mutu zauna azabul hun yau za a saka wata muku azaba taulakanci bima kuntum taquluna ala allahi da abinda ku zaman to kuna hudi wa allah gairul haqi ba na gaskiya ba na dawal annabci ba kuna annabawa ba wal ihai da ma'anar wahayi ba ayi ba kaza ban dan ƙarya wa kuntum kun zaman to an ayati ga ayin allah ta takabiru kuna girman kai وتنبذ ما فولنا ثم رأى نوريكم
وما ترى ما قوم شركاءكم الذين زعمتم انهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم Allah ya ce wa yuqalu lahum idza bu'isu za a ga ya musu in an tado su laqad ji'tumuna Allah ya ce haqiqa kun zo gun mufrada dai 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 anal ahal bakku iyali wal mal bakku dukiya wal walad bakku da kama kalakanakum awwala marra yadda muka halicce ku harkon shudi hufatan bakku takalma urratan sangala gazala sallatu ma bakku wa tarakatum ma kawalnakum kun bar abin da muka baku na dukiyar duniya wara azhurikum can bayan ku ba tare da zabin ku ba wayu qala lahum a ce musu mana rama akum ban mu gani tare da ku shufa'a akum masu cetan naku na gumaka allazina za'amtum wanda ku kariya annahum fikum cewa su gare ku shuraka abokan tarayya ne gurin Allah Allah ya ce laqad taqatta bainakum haqiqa tsakaninku da ku da gumaka ya yanke waran la ankum ya bace daga ku ma kuntum abinda ku zamanto ta zuwa mun kuna riyawa a duniya min shafa'ati hana cetan ta inna Allah baliqu lawabi wan nawiyam يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون Allah ya ce inna Allah ku tabbata Allah faliqul habbi shike tsaga kwaya ana nabati daga ciyawa wannan wa Allah ke tsaga kwaikwayo ice hutu Allah yana ce yukhrijul hayya Allah ke hudda mai rai minal mayyit daga cikin matacce kamar mutun da tsuntsu daga kwai ko kuma mani wa mukhrijul mayyit Allah ke hudda matacce shine mani da kwai minal hayyi daga cikin mai rai mutun ko tsuntsu Allah ya ce zalikum wannan mai tsagawa al mukhrij mai huddawa Allah shine Allah ubangiji mahalicci Allah ya ce fa ne to fa kuna kaka kuke juya daga ina mina a kiyamul burhan ga hujja ta tsaya yace Allah da muke kura kuwa bauta faliqul lisbahi shike tsago asba cikin duhun dare katsin kayo haske ta gabas waja'ilul layli sakanan Allah ya sanya dare gurin hutu ga bayi wa shamsa wal qamara Allah ya sa rana da wata husbana masu lissahi ga lokuta saboda aiki Allah ya ce zalika wannan taqdirul aziz zai kaddarawa ce ta ma'abucin buwaya cikin mulki al-alimu masani bi kalqihi da halitta وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر Allah ya ce huwa allazi shine wanda ja'ala lakumun nujuma ya sanya muku taurari ne ta ta dubi ha dan ku shirye da taurarin fi zulmatil barri aduhun dawa war bahari da teku fil asfar ablaguru an kun ga tumraro kun san na gabas da yamma Allah yana cewa kad fasalna la ya ta mai rabe dalilai masu nuna girman kudar alqami ya alamu dan mutane su sani ya tadabbaru na sulura Allah ya ce huwa allazi ansha'akum shine ya fara halittar ku min nafsin wahida daga rai ɗaya annabi Adam Allah ya ce fa mustaqarrun cikin ku akwai wanda ya zauna a ma'aiwa ba a aihaz ba har uwar ta mutu Allah ya ce wa mustauda akwai wanda aka bari a tsatsan uba bai zo ba tsatsan uwa Allah ya ce karfar sanna la ya ta mai rabe muku da lalle kawai ya fuka hunu dan mutane su sani me kace qauluhu kad fassalna al-ayati liqaumin yafqahuna Allah ya ce mai rabe ayoyi dan mutane su sani wal fuqaha'uhum awliya'ullah yace masana sune waliyan Allah kama fi hikayatin an shaqiqil balqi yadda aka samu cikin wata hikaya daga shaqiqil balqi radiyallahu anhu Allah yarda da shi annahu qala yace kharajtu hajjan ila baytillahi al-haram yace nahu tahaji zuwa dakin Allah na harami sanata 49 yace shekara ta 149 فنزلت القادسيه yace sai na sauka ga Qadisiyya wa bainama ana anzuru ila an-nas wa zinatihim yace lokacin nan ina kallon mutane da sun yi ado wa kasratihim da yawansu iz nazartu ila fatan min ahsanin nas wajhan yace sai na kalli wani sarmi yahi kowa kan huska wa huwa mutawashshihun bi thawbin min sufin yace amma dai ya rihe jikin shi da rigar gashi min fawqi thiyabihi mushtamilun bi shimillatin yace amma saman rigar shi ya tsare mai gindi da wata riga wa fi rijlaihi na'alan min khusin yace a halkawa shiga takalmi min khusin na kaba hadijalasa munfaridan anil nas ya zamana shi kadai ya bar mutane ka qultu fi nafsi a raina sai nace hadha al fata min as-sufiyya wannan namijin ina jin sufi ne
yuridu an yakuna kallan ala nasi fi tariqihim, yana so ya zama nauyi ga mutane a hanya. Yace wallahi zan je in tarda shi in jarraba shi in aibata shi. Yace sai nazo kusan shi, falamma ra'ani kala, da ya ganni sai yace ya shaqiq, ya kan shaqiq albarki. Inna Allah ta'ala qala fi kitabihi al-aziz, Allah ya faɗi cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni, ya ku da kuka bada gaskiya ku nisaci mai yawa na zato. Inna ba'adh-dhanni, yace kaga shashan zato mafi yawan shi zunufi ne. Kuma tarakani wa maga, yace sai naga ya bar ni ya tahi. Fa qultu fi nafsi, araina sai nace inna hadha al-amra azimun, wannan al'amarin girma gare shi. Qad takallama ala ma fi nafsi, gashi yayi zancan abin da yake raina. Wa naqqa bi ismi, yayi magana da sunana. Ma hadha illa abdun salih, wannan bai zaman tauba sai bawa malagarci. Wallahi la ulhi kan la ulhi kannahu, nace wallahi sai na tarda shi. Wa astahillahu, inne me yahe mu mimma kana min, daga abin da na mushi na mugun zato. Ba asra'atu wajh nahawahu, sai na gaugawa bai wajen shi. Falam alhiqhu, ban tarda shi ba. Wa ghaba ana ayni, ya fake daga ido na. Falam ma nazalna, lokacin da muka sabka. Wa afadtu, na sabko daga arfa. Na'am, iza bihi qa'imun yusalli, sai na ganshi a tsaye na sallah. Wa a'da'uhu tadribu, yace kafafu gababuwan jikin shi suna rawa. Wa dumu'uhu tajri, ga hawayen shi suna gudu. Fa qultu hadha sahibi, nace abokina ne. Fa madaitu ilayhi, naje gurin shi. Wa sabartu hatta faraga min salatihi, yace na dau hakuri ya kare sallah. Wa aqbaltu nahawahu, nazo wajen shi. Falamma ra'ani muqbilan, da ya ganni na taho. Ala ya shaqiqu, yace kai shaqiqul barki. Iqra'a qawlahu ta'ala, yace karanta qur'ani ma. Wa inni laghaffarul liman taba wa amana wa amila salihan, Allah yace ni mai gafara ne ga wanda ya tuba ya bada gaskiya ya aiki mana garci. Tarakani wa maba, yace sai naga yabran ya tahi. Wa qultu inna hadha al-fata la min al-abdal, nace wannan musarmayin iya daga cikin manyan waliyi. Kad takallama ala ma fi sirrati, na ma fi sirri, yace yayi zance ga abin da ke cikin raina sau biyu. Falamma nazalna ila minan, lokacin da muka sauka muna. Idan bil fata wa qafa ala al-bi'ri, yace sai naga sarmayin yayi tsaya a rijiya. Wa bi yadihi rakwatun, a hannun shi da gugan ƙwarya. Yuridu an yastaqiya biha, yana so ya kwalho ruwan zanzan. فسقطت الركوه من يده, sai kugan ƙwarya ya fada daga hannun shi. Filbiri, arijiya. Wa ana anzuru ilayhi, ina kallon shi. Farama kabi tarfihi ila samai, sai ya kalli sama da ido. Wa anshada, yayi magiya. Anta rabbi idza zamitu min alma, yace kaine ubangiji na an nayi kishirwan ruwa. Wa quti idza adimtu ta'ama, yace kaine abinci na an na rasa abinci. Kuma qala allahumma mali siwaha, sai yace Allah gugana kenan ban wani sai shi. Wala ta'dimni, yace kalka hana ni shi mana. Qala shaqiqu, shaqiqu yace fa wallahi laqad ra'aytu al-bi'ra qadirta fa amahuha, yace na rantsa da Allah sai naga ruwan rijiya ya dago sama. Fa maddal fata yadahu, yace sai naga ya mika hannu. Wa akzar, ya dau gugan shi na ƙwarya. Wa mala'aha, ya cika shi. Wa tawadda'a, yayi alwala. Wa salla arba'a raka'at, yayi sallah raka'a hudu. Wa mala ila kasibi ramlin, yace sai ya karkata masa wani tudire. Fasara yaqbidu biyadihi min zalika ar-ramli, ya rika kwasar reran da hannu. Wa yadurruhu fi ar-raswat, sai ya zuba cikin gugan ƙwarya. Wa yuharriku, sai ya motsa irin yadda ake motsa garin tukudi. Wa yashrubuhu, sai ya sha. Qala shaqiqu, shaqiqu yace fa aqbaltu nahawa, yace sai nazo gurin shi naga ya jika kasa iya sha. Wa sallamtu alayhi, nace mushi assalamu alaikum. Faradda alayya, sai yace mun wa alaikum assalam. Fa qultu ya akhi, sai nace mushi kai dan uwana. Atimni min fadli ma an'ama Allahu alayka, yace ciyar da ni daga sauran abinda Allah ya maka kyauta. Qala ya shaqiqu, yace kai shaqiqu. Kam tarani imatallahi alaina zahiratan wa batin, yace da yawa kana ga kyautar Allah gare mu oye da bayane. Na'am fa ahsin ubannaka bi rabbika, yace ka kyautata zato da Allah. Kuma na wala min rakwata, sai ya bangu gan na ƙwarya. Fasharibtu minha, sai na sha sauran da ya bari. Fa idza huwa sawiqun wa sukrun, yace sai na gani wani abin sha ne da zuma da zaki da sukari. Na'am fa wallahi ma sharibtu aladha minhu, yace tunda nake ban taɓa shan abu mafi daɗin shi. Wala atyaba ra'ihatu, yace ban taɓa jin mai daɗin kamshin shi. Fashabitu wa rawaitu, na sha na koshi yamin maganin kishirwa yamin na yunwa. Wa aqamtu ayyaman, na zamna wasu nunuwa.
banna marmarin abinci ko abin sha sai ya tahi yace ban taɓa maganin shi sai da muka shiga makka yace sai na ganshi wani dare daga cikin darare yana gefen kubba ta sha na'am wa huwa qa'imun yusalli bi khushu'in wa aninin wa buka'in gashi nan yana tsaye yana sallah da tsoron Allah da nishi da kuka walam yazal kadhalika bai gushe ba haka nan hatta zahaba al-laylu sai da dare ya tafi falamma ra'a al-fajr lokacin da ya ga al-fajr tayi jalasa fi musallahu sai ya zauna cikin masallacin shi yusabbihu Allah ta'ala yana tasbihi ga Allah madaukaki kuma qama yusalli salata sai ya tashi zai yi sallah صلاه الصبح صلى العصر فلما سلم من الصلاه لوكاتين ده يچي السلام عليكم daga sallah babu saban sai yayi dawafi sau bakwai kuma kharaja sai ya huto fatabi'tuhu sai na biyo shi yo kai baka aikin ka kai sai gumi kenan to ai ya kamata a gane a san wali ne kawai ka tahi kai ma ka dage ko ka tar da wani abu eh mana فإذا له حاشية وموال يتي سي نغني اشي ينا دا حاشيه بروي وموال ايا دا دوكيا وهو على خلاف ما رايته في الطريق يتي سي نغا سابانين يدا نغاشي ا هانيا ا هانيا شي كداي كوما سي نغا ياجي غورو متاني سن تاشي سن غيرما ماشي غا دوكيا غا بروي نعم ودار به الناس من حوله يتي متاني سي نغا دسو زو سن كيويش وهم يسلموه عليه سنا مشي سلاما وقلت لي بعض من كانوا بالقرب منه سينا هدي واشاشن wanda suke kusa da shi man hazal fata wannan sarmayin ko ne ne فقال موسى بن جعفر sai aka ce Musa dan Ja'far kenan dan Muhammad bin Ali dan Ali bin Husayn dan Husayni bin Ali dan Ali bin Abi Talib dan Abi Talibi jikan annabi ne Allah ya yarda da shi Allahu akbar masu daraja dama na san wannan babban mangwaron sai waccan itace ayo irin wannan ai mana sai dan manya sai manya mafi yawa irin waɗannan dama manya suke yi husu me kace qala abdullahi ibn al-mubarak abdullahi dan mubarak yace hajjaitu sanatan min as-sinina yace nayi haji wata shekara daga cikin shekaru wa kuntu fi hijr isma'il yace na zamanto gurin dutsen isma'ila wa nimtu fihi nayi barci anan fara'aitu fil manami rasulullahi yace cikin mahulki sai naga ma'aike mai tsira da aminci faqala sai yace idza raja'ta ila bagdada an ka koma bagdada wadhul fi mahallati kaza ta shiga guri ka shiga gu kaza wadhul baharamal majusi ka nemi baharamal majusi arne waqra alayhi minni salama yace kace annabi yace a gaishe shi kace mas inna allaha ta'ala ankararin allah ya yarda da kai fantabahtu sai na farka qultu la hawla wala sai na ce wala hawla wala quwwata kaka za a ce allah ya yarda da kahuri hadhihi ru'ya min ash-shaytan wannan mahurkin iblis ne fatawaddatu yace sai na yi alwala fadibtu bil ka'bati yace na yi dawafi da dakin allah masha allah abinda allah ya so fagalabani nawm yace sai barci rinjayan nawm fara'aitu kadhalika yace hallo sai na gani an ce in je in hudi har sau uku na'am falamma tamma al-hajj lokacin da na kare aikin haji raja'tu ila bagdad sai na komo bagdada fadakhaltu tilka al-mahallati naje wurin da ya fadi babalabtu dara baharama al-majusi na nemi gidan baharama al-majusi ba ma guje fawajadtu shaykhan kabiran sai na same shi tsoho ne babba faqultu anta baharama al-majusi nace kai ne baharama arne kala na'am yace shine aslabta an-nasa salafan jadidan yace ka bai mutane ramce sabo bainan nasi sakanan mutane wa hadha indi khairun yace wannan gare ni alheri ne faqultu hadha haramun inda muhammadu alayhi salatu wassalam nace mishi wannan haram ne gurin ma'aike mai tsira da amincin allah faqultu hal laka khairun ghayru dhalik nace mishi ko kana da wani alheri banda wannan qala na'am yace akwai kana li arba'u banatin yace diyana hudu wa arba'atu banina yace ina da diya hudu maza fazawwajtuhunna min abna'i yace sai na wa diyan na mata arme da diyana maza faqultu hadha aidan nace ai halla wannan ma arne haram ne ka aikata kuma qultu hal indaka khairun ghayru zalika nace mishi ko kai wani alheri wanda zaka samu yarda da Allah qala na'am yace inayi ja'altu walima ta lil majusi eh waqtu tazwiji yace nayi walima ta arme waqtu tazwiji lokacin da nayi lil banati da diyana qultu hadha aidan haramun nace mishi wannan ma haram ne qultu hal indaka ghayru zalika nace akwai ka wani abu da kai banda wannan qala na'am yace eh kana indi bintu min ajmalin nisa'i yace ina da diya tana daga cikin kyawawan mata ma wajadtu laha kufuan yace ban samu tamkatta ba fata zawwajtuha min nafsi yace sai na armawa kaina waja'altu walimata tilka al-lailati sai na sa walimar dara
وقال في تلك الليله من المجوس اكثر من 1000 يتي ا wannan daran ranar da aka taru arne arne mara sallah sun yi dubu فقلت هذا ايضا حرام نتي اي wannan ma da ka aikata haram ne aka Allah zai yarda da wannan فقلت هل عندك غير ذلك نتي ko kana da wani aiki banda wannan قال نعم yace eh ليله من الليالي yace wani dare daga cikin darare wadatu ibnati ala firashi ikom Allah ka tamare kissar taka badda kwanan arme da matar shi a basashin hudash da diye shi faja'at imra'atun muslimatun min ahli dinika yace sai wata mace musulma ta zo daga cikin musulmi tafrajul min siraji tana kunna hutula daga hutular shi fa auqadat siraja sai ta kunna hutula fa kharajat sai ta huta wa'adu fa'ati siraja sai ta kashe hutul yace ni ko sai na kashe hutular summa dakhalat saniyan sai ta shigo shiga ta biyu wa'auqadat siraja ta kunna hutula wa kharajat ta huta summa adufatu sai ta kashe hutular fa qultu fi nafsi la alla hadhihi jasusatan lususi sai na ce kila wannan yar binciken baraye ce fa kharajtu khalfaha sai na huto bayanta fa dakhaltu manzilaha na shiga gidanta fara'aitu laha arba'u banati sai na gani tana da diya hudu mata falamma dakhalat qulna laha ya amma lokacin da suka shigo sai suka ce musu uwar mu suka ce mata uwar mu hal ji'ti lana bi shay'in kin kawo mana wani abu fa innahu lam yabqa lana daqatun suka ce ban mu iya komi wa sabrun 'alal ju'i ban ma iya hakuri da yunwa fadama'at 'aynaha sai idan ta yi hawaye wa qalat lahunna tace musu astahyaytu min rabbi tace kuma ila Allah nake na'am ana as'alu shay'an min ahadin dun banna so in roki wani abu ba Allah ba wa atlubu hajatan min aduwillahi ta'ala barantana an nemo wani abu daga gurin makiyin Allah gashi ko arne ala baharama baharama sai yace falan ma sami'tu kalamaha lokacin da na ji zancanta raja'tu ila da sai na komo gidana fa akhadtu dabaqan na dauko wani kwano waj'altuhu mal'anan min kulli shay'in na cika shi da komai da ake bukata fa dhahabtu bihi na je da shi bi nafsi ila da da kaina zuwa gidanta wa daitu na ba ta shi ta yi horin ciki Abdullahi dan Mubarak ya ce Allah ya mishi jin kai na ce wannan ne alherin da kai albushir annabi ya ce in baka ya ce sai na bashi albushir da mawarki wadda na gani na karanta mishi labarin mawarkin baharamar majusi sai ya ce na shaida babu wani Allah sai Allah ya ce na shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne a lokacin nan sai ya fadi wa mata ya mutu falamma abraha hatta gasaltu yace ban gushe ba sai da namaz wanka na sa mazal kafani na mushi sallah wa kana abdullahi ibn mubarak ya zama shi abdullahi dan mubarak yana cewa ya ibadallahi ya ku bayan Allah amilu sakhawata yace ku aikata kyauta ma khaliqillahi tare da halittar Allah madaukaki fa innahu yanqulul adaa ila darajati al-ahli yace kyauta tana cire makiya zuwa gidan masoya walahul mulku fil ardh yace iko shi inna Allah ne a bayan kasa ghafarallahu lana Allah ya gafarta mana da mu da ku amin amin baddadi yace huwa allazi shine wanda anzala min as-sama'i ya sabko daga sama ma ar-ruwa fa akrajna Allah yace muka hudda bihi da ruwan nabata kulli shay'in tsiran komi Allah yace fa akrajna muka hudda minhu daga tsiran kariran hatsatse nakruju muhudda minhu daga tsatsan habban kwaya mutarakiba wata sama da wata Allah yace wa minan kuma su cika da yaya Allah yace wa jannatin nike garar raki min a anabin daga inabbai wal zaituna da zaitun wal rumana da rumman mushtabihan sun yi kama a ganye amma ghayra mutashabi bisi kama ba wurin diya Allah yace unzuru ku diba dan mamaki nazaru itibaran kallo na kula ila samarihi yazuwa iyan icce iza a samara in yayi diya wayan in Allah yace ku duba na nashi inna fi zalikum cikin wannan da aka gaya muku na ayatin akwai dalili mai nuno girman kudurar Allah li qaumi yu'minu daga mutanen da suke ba da gaskiya
Allah ya ce wa ja'alu lillahi mushrikai sun sa yawa Allah shuraka a abokan tarayya aljinnu arjannu haisu ada'uhum sun da suka bi arjannu fi ibadati da ausani abotar gumaka Allah ya ce wa kalaqahum Allah ya halacce su kaka za su zamanto abokan tarayya wa karqulahu banina suka kagowa Allah ƙaryar diya mata diya maza wa banatin da ƙaryar diya mata bai gairi ilimin ba tare da sun sanya aihu ba tunda sun ce mala'iku diyan Allah Isa dan Allah Uzair dan Allah Allah ya ce ƙarya suke subhanahu tsarkin zatin shi wata'ala ya daukaka amma ya sifunu ga abin da suke tausafa Allah tare da shi ku dan yi hakuri da Allah mu kare Allah ya ce badiu samawati wal ardi shi ya kage halittar sama da kasa min gairi misalin sa baka ba tare da misali marigayi ba Allah ya ce anna yakuna lahu waladun kaka zai zama yana da da walam takul lahu sahiba Allah ko bashi da mata wa kalaka kulli shay Allah ya halicci komai min sha'anihi an ya kalaka al'amarin shi ne ya halitta wa huwa bi kulli shay'in Allah ga komai alimu masani Allah yace zalikum rabbukum zalikum Allahu rabbukum me yin wannan shine Allah mai tarbiyyar ku daga babu zuwa akwai la ilaha ba wani abun bauta a hakika illahu sai Allah khaliqu kulli shay'in Allah mahallacin komai fa abuduhu ku bauta mushi wa wahiduhu ku kadaita wa huwa shi Allah ala kulli shay'in ga komai wakilun mai kiyo Allah yace la turkuhul absar magane bisriskul Allah ta ganshi wa haza makasusul ru'yatul mu'minin lahu fil akhirah wannan abin kebancewa ne ga ganin mu'mine da zasu wa Allah a lahira dan Allah yace wujuhun wasu huskoki yauma izin rattashin kiyama narira masu kyau ila rabbi hazuwa ga Allah nazira za su yi kallo wa hadisi shekaini da hadisi na Buhari da Muslim yace innakum satarawna rabbakum ku za ku ga Allah in kiyama ta tashi cikin aljanna kama tarawna al-qamar yadda kuke ganin wata lailatul badar daren 14 wakila an ce as-sara'u la tahidu bihi al-basar baye gani baye kewaye Allah wa huwa yadrukul basar Allah ke riskal ido ya ga ido ido batta ga Allah a duniya wa huwa al-laifu shine mai tabshin jin kai ga masoya al-khabiru masani bihim da su Allah yace karja akun basairu a hakika hujjoji sun zo muku min rabbikum daga ubangijin ku fa ma nabsar wanda ya duba ya gani fa amana ya ba da gaskiya fali nafsihi Allah yace kanshi yawa li anna sawabi ibsarihi lahu dan kalladal kallanta shi ce wa man amiya wanda ya makabce an ha daga gare ta faralla ya bace Allah yace fa alaiha kanshi dan wabali irlalihi dan jarbun batan alaihi kanshi annabi yace wa ma ana alaikum bi hafizun bani ke kiwon ku bali a amaluka ga ayyuka inna ma ana bashirun annabi yace ni nazirun mai galgadi ne wa bashir mai albashir Allah yace wa kadhalika haka nan kama bayyana ma zukira yadda muka bayyana abinda aka ambata nusarrifu layati muke bayyana ayoyi li atabiru dan mutane su kula wani ya kulu dan ka horesu wadi gashi karshen al'amari darasta kai karatu al-tattawai na da wali nu bayyana huli qaumin ya alamun dan mu bayyana shi dan mutane su sani Allah yace ittabi ma uhiya ilayka kaba abin da nake aiko ma min rabbika daga ubangijinka shine qur'ani la ilaha ba wani allah illa huwa sai shi wa arid anil mushrikeena ka kawo da kai daga mushrikai masu tarabo tan allah da wannan Allah ya ce wa manzon Allah kada a samu damuwa walau sha Allahu da Allah ya so ma asharaku masu tsahin ba za su yi ba tsahin wama ja'alnaka alaihim hafiza ba mu sanya ka ba gare su mai kiwo raqiban mai tsaro fatujazihim balantana ka sako ta musu bi amalihim da ayyuka Allah ya ce wa ma anta alaihim bi wakilin kai gare su ba abun wakiltawa bane fatajabbirahum balantana ka kilatar da su alal iman daga baikon gaskiya Mm.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. الله يأتي ولا تسبوا الذين يدعون كلك زاجب أبن دسكي وابوتا من دون الله با الله با الله يأتي ما سي إيماني كلك زاجب قمكي فيسبوا الله أدوان masu zagun ki sai su zagi Allah su zagi addinin Allah dan gaba i'tida'an da ketare iyaka wa zulmin da zalimci bi gairi ilimin ba tare da sani ba tunda su jahilai ne. Allah yace kazalika haka nan yadda aka kawatawa wannan kahuran mahum alaihi abinda suke yi. Allah yace zayyana li kulli ummatin mun kawatawa kowace al'umma amalahum aikin su na alheri ko sharri fa atahu sai su aikata. Allah yace suma ila rabbihim kuma ga ubangijinsu ne marjuuhum makomarsu a lahira fa yunabbi'uhum Allah ya basu labari bima kanu da abin da suka zamanto ya amaluna suna aikata fa yujazihim bihi ya sakauta musu. Allah ya ce wa aka samu kahurai na Makka sun yi rantsuwa billahi da Allah jahada aimanihim mutukar rantsuwarsu. Allah ya ce da in ja'ahum aya an mu'jiza ta zo mai makatarhu daga abin da suka kaga da suka ce dutsunan Makka su gusa a yi korama agun layumin annabi haka suka tawa za su yi. Allah ya ce kul annabi ga ya musu innamal layatu indallah mu'jiza ta Allah ce shike saukar da ita yadda yake so ba yadda kuke so ba innama anna nazirun ni mai gargadi ne wa ma yashurukum. Allah ya ce wa ya sanar da ku da imani in ta zo. Allah ya ce annakum la tadaruna zalika ai ba ku san ba za ku yi imanin inna ha ita wannan mu'jizat izaza at Allah ya ce ko ta zo la minuna kahure ba su ba da gaskiya da alqur'ani. Allah ya ce wani kallibu afi idatahum mu muke juya zukatan kahurai an kula ku wa absarahum da magananansu kamar lam yu'minu bihi yadda basu ba da gaskiya da alqur'ani ba awwala marra harkon shudi. Allah ya ce wani zarruhum zamu bar su fiɗi guyani him cikin shishigin bataye amahuna sana dimu wa sadaqallahu alazim malam ya gaiko. Allah ya ce ba musanya ka ba gare su mai kiwo ba kai bane ba wakili malal haddadi ya ce abinda yasa Allah ya tara tsakanin hafizu da wakilu a cikin wannan yace saboda sabanin ma'anarsu yace mai kiyaye abu shine yake kiyaye shi ga abinda za a yi cucas wanda aka wakilta ga abu shi yake janwo alheri ga abin yace ya bayyana in an rasa amsal gaskiya yace ya bayyana rishin amsal gaskiya yana daga cikin tsiya ta tumba wuri saboda haka Allah bai so arzikinsu ba ko shiryansu yace alamar tsiya bushewar ido da tsauran zuciya da san duniya da tsauran guri yace alamar rabon lahira san mutanen kirki da kusata da su da yin tilawar alqur'ani da rishin barcin dare da zama da malamai da tamshin zuciya an amsa ga Ibrahim al-Muhlab asaihi qala bayna aqufu bayna ana aqufu yayin da nake dawafi idan bijariyatin muta'alliqatin bi astaril ka'aba yace sai naga wata baiwa ta kama riga ta dakin Allah tana rikewa wahiya taqulu bi hubbika li tace Allah da san da kamun illa raddadta alayya qalbi sai ka mai domin zuciyata fa qulti ya jariyatu nace ke yarinya min aina ta'lamina annahu yuhibbuki yaya kika san Allah san ki yake qalat bil inayati al qadima tace taimakon da ya mintun ba wuri yayya shafi qalbi al juyusha tace ya tattara sojoji a nema na wa anfaqa al amwala ya kashe dukiya hatta akhrajani min bilad al shirki sai ya huddo ni daga kasal kahurai wa adkhalani fi bilad al tauhid ya shiga zane cikin garurukan kadaita Allah wa arrafani nafsi ba'd al jahali ya sanar da ni kaina bayan ban san kaina ba wa hal hadha ya ibrahim al inaya am mahabba tace ibrahim wannan soyayya ce ko kuma inaya ce
yace wajibi ko, tace wajibi ko ga bawa ya yi gaugawa ga ayyuka managarta, wannan shine alama ta arziki, jinkirin aiki da tsawon guri min alamati shaqawa, yana daga alamar tsiya kama fi hikayati, yadda yazo cikin hikaya annaba adal ubadi, shashan masu bauta kana yasalu Allah ta'ala an yuriyahu iblisa, yana roƙon Allah, Allah ya nuna masa iblis, faqila lahu isali Allah al'afiya, aka ce ina ruwanka da iblis, ka roƙi Allah ya baka lafiya, yace ni so nake sai na ga iblis, fa'azharahu Allah ta'ala, Allah sai ya nuna mushi iblis, falamma ra'ahu al'abid, lokacin da ya ganshi shi wannan mai bautar Allah, kafadahu bidar, sai ya je ya bugas, sai iblis ya ce masa laula annaka ta'ishu mi'ata sanatin, yace ba dan zaka rayu shekara 100 ba, yace da na kashe ka yau, wala aqabtuka, yace da na maka uquba, sai ya rudu da maganar, faqala fi nafsihi, a ran shi sai yace inna umri ba'idun, raina da tsawo, fa af'alu ma uridu, an yi abin da nake so kuma in tuba, fa waqa'a fil fisqi, sai ya koma cikin saban Allah, wa taraka al ibadata, ya bar bautar Allah, wa halaka, ya halaka, wa hadhihi al hikaya tuhadhiruka qul al amali, yace wannan hikaya tana baka tsoro kar ka tsawaita guri, wa innahu afatun azim, yace shi tsawon guri cuta ne mai girma, me kace maliku dan dinar, yace araitu haji ila baitillahi al haram, na huta za na haji gurin dakin Allah na harami, fa bainama ana fi tariqi, yayin da nake cikin hanya, wa idha bishabin yamshi bila zadin wala rajul, yace sai naga wani sarmai iya tahiya ba guzuri ba taguwa, sallamtu alayhi, nace mishi assalamu alaikum, faraja alayya, yace mun wa alaikum assalam, qulta ayyuha shab, nace mishi kai sarmai, min ayna anta, daga ina kake, alamin indi, yace daga wurin shi, qultu wa ila ayna, nace kuma ina zaka, ala ilayka, yace gun shi zani, qultu wa ayna zalim wa rahilan, nace mishi ina guzurinka ina taguwarka, qala alayhi, yace suna gurin shi, qultu lahu, sai nace masa yace hanya ho ba a yanke ta sai da abinci da abin sha, halma aka shehun, nace ko ka samu wani abu, na'am, yace akwai, arta zawwatu inda huruji min baladi bi khamsati ahrufin, yace da zan huto daga garin mu harafi biyar ne guzuri da su na alqur'ani, nace wani harfa ne kai guzuri, qala qawluhu ta'ala, yace fada shi madaukaki, ka bihi ayusab, sai nace mishi wa ma ma'ana, menene ma'anar su, qala amma qawluhu kaf, yace hudar shi kaf, fa huwa al-kafi, Allah ne mai isuwa, wa amma al-ha'u, yace amma ha babba, fa huwa al-hadi, yace Allah ne mai shirye, wa amma al-ya'u, amma yal, fa huwa allazi ya'wi, shike tarazuwa, wa amma al-aynu, amma ayl kafa, fa huwa al-alim, Allah ne masani, wa amma as-sadi, amma sadi, fa huwa as-sadiq, shine mai gaskiyar alƙawari, amma sahiba kafiyan, yace wanda ya abta da mai isuwa, wa hadiyan, da mai shirye, wama uyan, da mai abtararwa, wa sadiqan, da mai gaskiyar alƙawari, fayyato zarta kuma bai tsoron komai, bayya bukatar wani guzuri balantana taguwa, maliku yace falamma sami'tu minhu hadha al-kalam, lokacin da naji wannan sarmayin ya hudu wannan zance, naza'atu kamisi, sai na tube rigata in bashi ya sa, yace kai bar mu yadda ka gan mu, banna bukatar rigar kowa, yace kai tsoho, al-uriyu khairun min siyabil gina, yace ka tsaya a tube yahi daga rigar da zaka sa ta tsufa, halalu hadi shabun wa haramu haika, yace dukiyar duniya halal din ta hisabi haram din ta uquba, fakani idza janna al-layl, ya zama in dare yayi, yaqulu, yana cewa ya man la tanfa'uhu da'atu, ya wanda aikin ibada bayya mishi anwani, wala tadurruhu al-ma'asi, ya Allah da su aikin sako bayya cutar shi, habli ma la yanfa'uka, ka bani abin da bai yi maka anwani, waghfir li ma la yadurru, yace ka gafarta mana abin da bai yi cutarka, falamma ahrama an-nasu, lokacin da mutane suka yi harama suka dau harami na aikin maka, wala bu qultu lahu, suka yi labban tarbiya sai nace mas li ma la talbi, yace ina ji ana labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika kai ko bakkai, bakale ya shehu, yace gafarta mana, akhafu ana aqula labbaika, yace tsoro nake in ce labbaika allahumma labbaika, Allah na amsa ma, Allah na amsa, yace ni ban amsa maka ba kuma bakka da rabo, tsoro nake in ji haka, saboda haka na kyale nake bin mutane, wala asma'u kalamika, yace ban na jin zancanka nake tsoro, Allah ya hade, wala anzuru ilayka, yace ban ni kallanka, wa
yace sai ya fake daga ganina yace ban ƙara ba ganin shi sai amana yana dawafi yana cewa Allahumma inna an-nasa qad zabahu yace mutane duk sun yi yanka Allah sun yi hadaya wataqarrabu ilayka bidhayahu sun yi kusaci gare ka da layya sun bada sun yanka da hadayarsu walaysa li shay'un ataqarrabu ilayka yace Allah ban na abin da zan yanka saboda kai ni talaka ne sai raina ga tana kawo yace karbi raina in kana so na yanka kaina dan kai Allah yace sai naji ya dauke dan washi sai ya fadi ya mutu yace sai ga wani mai fada na cewa wannan masoyin Allah ne wannan wanda aka kashe ne dan Allah yace na mushi sutura na binne shi yace sai na kwan wannan dare ina tunani cikin al'amarin shi yace sai na ganshi cikin mahorki yace gashi da riguna na sundusu addibaju ga istabarki addibaja maras kabri nace mushi sar mai kaka kuka da Allah faqala fa'ala bi kama fa'ala bi shuhadai yace ya min yadda yawa shahidai yawmu badar ranar badar fahum qutilu bi sayfil kuffar yace su an kashe su da takobin kahurai wa ana qutiltu bi mahabbatin malikil aziz jafar yace ni ko an kashe ne da takobin sarki ma'abucin buwaya mai kilastazwa an amso ga shakikil barki yace kana ibrahim ibn adama ya kam sance ibrahim dan adama rahimahullahu ta'ala yamshi fi aswaqil basrati allah ya mishi rahama yana tahiya cikin kasuwar busra rita ma annasu ilayhi sai mutane suka taru gunshi faqalu lahu suka ce masa ya aba ishaqa kai baban ishaqa qala allah ta'ala fi kitabihi allah ya hadi mana cikin qur'ani ud'uni astajib lakum ku roken in karba wanahu muzdaharin yace mu tun zamane mai tsawo nad'u fa la yustajab muna ta addu'a ban muga an karba yala yace ya ahlul basra yace ku mutanen busra fatat qulubukum yace zuciyar ku ce ta mutu fi ashrati ashiya abu goma kaifa yustajabu du'a kaka addu'ar ku za ta karbu al-awwalu na farko arabtumullah ta'ala kun san Allah walam tutuhu haqqahu buku bashi ba haqqi wasani na biyu qara'tumul qur'ana kun karanta alqur'ani walam ta'malu bihi bako aiki da shi wasalisu na uku du'aitum adawata ash-shaytan yace kuna da'awar ku muqiyan iblis ne wa ada'tumuhu kuma kuna bin shi wafaqtumu kun dace da shi warabi'u na hudu taquluna kuna fadi innakum min ummati muhammadin kuna cikin al'ummar annabi muhammadu walam ta'malu bi sunnati bako aiki da sunnar shi wal khamisu na biyar du'aitum dukhul al-jannah kuna kirarin ku shiga aljanna walam ta'malu da bako aikin shiga aljanna na shidda ru'itumun najata minan nar kuna kirarin tsira daga wuta waramaitum fiha kun afka kanku cikin ta wasabi'u na bakwai qultum innal mauta haqqun kun ce mutuwa gaskiya ce walam tasta'iddu lahu baku yi tanadin ta ba wasaminu na takwas ishtagaltum bi uyubi ikhwanikum kun kula da rayin mutane wane yayi kaza walam tanzuru li waye ce koko ba ku ganin laihin kanku kuna ta tsegumi ai wane kaza yake kuna kananan magana wattasiu na tara akaltum ni'mata rabbi kuna cin kyautar Allah walam tashkuru la ku gode masa ba wal ashiru na goma dafantum amwatakum kun kashe kun binne matattunku walam ta'tabiru bi ba ku lura da su ba haka yake da na gaya maka akramaka Allah haka yake gaya masa eh me kace wahukiya anil nam wahukiya ana habibul ajami yace ayyo hikaya ga habibul ajami radiyallahu ta'ala anhu Allah ya yarda da shi annahu qala shi yace kana li zawjatun sayyi'atul khuluq yace ina wada wata mace mai mugun hali kuntu akhshaha li su'i khuluqiha yace tsoranta nake dan katta mugun abu faqalat li yawman min al ayyam yace wata ran sai yace mun tai idza lam yaftah alayka yace in ba a maka ba tace in ba a ma ba budi na'am fala tadkhul ilaina kalka shigo gurin mu wala turina wajhaka kalka nuna mun huskarka qala fa kharajtu min indiha ila aljubanati sai na huta daga wurin ta taw ila aljubanati na tahi kasuwa mahmuman magmuman ina da bakin ciki da bakin rai fasirtu usalli al-isha'a sai na zamanto ina sallar isha kuma ataitu ila albayti khailan sai in zo gida ina tsoro min tawbihiha dan katta aibata ne mashghulul qalb zuciyata ta shagalta min sharriha daga sharrinta falamma dakhaltu albayta lokacin da na shigo gida qamat alayya ta tashi tsaye wa qalat tace
aina ujratuka allati atayta biha, tace ina ladal aikin da kai yau. Fa qultu laha, nace mata, innal ladhi ista'jarani karimun, yace wanda ya dauke ni aiki mutumin kirki ne. Wastahaytu an ista'jabtuhu fil ujrati, yace naji kunya an tambaye lada. Qala fasakkatu anni, yace sai kyale. Fama kuntu na'am famakastu ala zalika lahala ayyaman, nazamna haka nan wununuwa. Wa ana adhhabu ila aljubbanati wa usalli ila al-layli wa arji'u, yace in tayi kasuwa in shiga masallaci in yi sallah har dare sai in komo. Falamma qala alayha al-halu, lokacin da ta gani mun dade ban kawo ba komai, tana so budi ya samu hudu bi zo ba. Na'am qamat ilayya wa qalat, sai ta tashi guri na tace, ulub ujrataka minhu, kaje biyaka. Aw ajirna na aw ajirna fataka digairihi, ko kaje kawa wani aiki karbu da shi. Na'am fa asra alayya zalika, yace haka din ya ban wahala. Wa wa'adtuha bi an af'ala zalika, na mata alƙawari nace nayi. Thumma kharajtu ila adati, sai na koma inda nake ibada. Falamma ja'a al-layl, lokacin da dare yayi. Raja'tu ila manzili, na komo gidana. Fa'ifan minha, ina tsoranta. Falamma wasakkatama, yalla ce lokacin da nazo gida. Ra'aytu dukhanan wa ma'idatan mansubatan, yace sai naga hayaki ga bukuru na abinci an kafa an aje. Wazawjati farihatan masrura, yace da nazo sai na tarra ta tana horin ciki tana murna. Fata'ajjabtu min zalika, nayi mamaki wannan mai mugun halin yau ta saki rai kaka akai. Falamma dakhaltu albayta ila zawjati, lokacin da nazo gida gurin matata, tayi tace, innal ladhi ista'jaraka, wanda ya ba dauke ka aikin nan. Ba'atha ilaina ma tab'athu bihi alqurama'u ila alfuqara'i, yace tace ya aiko mana abin da mutanen kirki suke aikawa talakawa. Qala rasuluhu alladhi ja'a bi hadha, ma aikin shi wanda ya aiko yace mana, uli li habib, ke cewa habib. Yajidu na'am na'am yajidu falyamal, yayi kokari yayi aiki. Fa inna musta'jirahu, wanda ya dauke aiki, la yu'akhiru ujratahu, bai ya jinkiri talada. Wa bukulan, da ruwa. Wala adman, ko da rashi. Na'am fa yuqirru aynan, ya tabbatar da kudi. Wa yu'ibu nafsan, ya dada dare. Thumma dhahabtu ila fa yuqirru aynan, ya sanya idanuwa wa yu'ibu nafsan, ya dada dare. Yawa. Thumma dhahabtu ila baytin akhar fi ad-dari, yace sai na tafi wani gida daki daban a cikin gida. Wa ahdartu minhu aqyas, yace sai na tar da kaskas. Mamlu'atun dhahaban, an cika da zinariya ja. Qala habib, habibi yace, fa bakaitu inda zalika, nayi kuka. Wa qultu laha, nace mata, atadarina man ba'atha ilaina zalika, yace yanzu kin san wanda ya aika mana wannan abu. Wa qalat allazi ista'jaraka, tace wanda ya saka aiki. Qultu laha wallahi hadhihi al-ujra min karimin biyadihi khazainu as-samawati wal-ardi, nace mata wallahi wannan lada tana daga hannun mai kyauta wanda naga ikon shi taskokin sama da kasa. Qala falamma sami'at zalika, lokacin da taji wannan, taghayyara launuha, sai launin ta yi rikita. Warta'adat, ta rika karkarwa taji daga Allah ne. Wasabat ila Allah ta'ala, tace Allah ni ma na tuba. Mimma kana minha, daga abin da nake wa mijina. Wa aqsamat Allah ta'uda ila zalika, tayi rantsuwa ba ta kara komawa ga mugun hali. Rahmatullahi ta'ala, Allah ya musu jin kai ita da shi. Me kace? Allah madaukaki yana cewa, ya Jibrilu, awwalan man yadkhulu jannati Muhammadan alayhi salatu wa salam, yace farkon mai shiga aljanna annabi Muhammadu, a lokacin da zai shiga aljanna iya da rawanin haske, zai sa alhariri tsanwa, yace a gaban shi za a dauki tutar 70,000, shi zai dau tutar yaba. Kuma ina ji ainihin da zai kano ya taruna alfakari, a ce ina masu zaɓar talauci, ina masu aikata alheri ga talakawa, su suna da arziki kuma suna bin annabi Muhammadu, suka bi sunna, sai a ce ku tafi da ku da annabinku aljanna. A lokacin nan za a zo da annabi Adam, wala ra'si tajin min nurin, yace akan shi da rawanin haske, wabaina yadaihi thamaniyata alaf alamin, yace tsakanin shi tu gaban shi tuta 80,000, sai a ce anna allazi haju wa tamaru, ina wanda suka yi haji suka yi umra. Adam alayhi salam imamuhum ila aljannati, annabi Adam Allah ya yarda da shi shine limamin su zuwa aljanna.
suma yi wuta bi Ibrahim alayhi salam a lokacin nan za a zo da Annabi Ibrahim haka nan bayna bi 20,000 ala yace gaban shiga tuta 20,000 suma yi kalu sai a ce ana lazihi buna alyafi ina masu san baki wai zaruna gurabaa ina wanda suke aikata alheri ga baki Ibrahim alayhi salam imamu a ce Ibrahim Allah ya yarda shine limamin su suma yi wuta bi Yusuf alayhi salam sai a zo da Annabi Yusuf Allah ya yarda da shi bayna bi 20,000 ala yace gaban shiga tuta 10,000 suma yi kalu sai a ce ana lazihi taraku ahwa anfusihim ina wanda suka bar abin da ransu yake so ina kadaru lokacin da za su iya Yusuf alayhi salam imamu a ce Yusuf Allah ya yarda da shi shine limamin su zuwa aljanna kuma Yusuf da Yaqub alayhi salam sai a zo da Yaqub Allah ya yarda da shi sai a ce anna allazi yahsununa ila jiranihim ina wanda suke kyautatawa makwabta Yaqub alayhi salam imamu Yaqub Allah ya yarda da shi shine jagabar su kuma Yusuf da Musa alayhi salam sai a zo da Musa Allah ya yarda da shi sai a yi kira alladhina qalu dhahaba li wajhi Allah ta'ala ina wanda suka hudu gaskiya saboda Allah Musa alayhi salam imamu a ce Musa Allah ya yarda da shi shine limamin su zuwa aljanna sai a zo da Annabi Haruna sai a ce alladhina adalu fi khilafatihim ina wanda suka yi adalci da suka yi halifanci Haruna alayhi salam imamu aljanna yace eh Haruna ne limamin su zuwa aljanna sai a zo da Annabi Ayuba sai a ce alladhina sabaru fi amrarihim ina wanda suka yi hakuri rishin lahiya da jarabi Ayuba alayhi salam imam aka ce Ayuba ne shugaban sa Allah ya yarda da shi sai a zo da Abubakar Saddiqu Allah ya yarda da shi akan shi da kan bene haske ya sanya addibaje mai kabri da maras kabri mai kira ya kira ina masu gaskiyar alƙawali Abubakar ne shugaban su zuwa aljanna sai a zo da sayyidina Umar Allah ya yarda da shi sai a ce ina masu horo da gargadi da aiki mai kyau ina masu hana aikin aisha a ce sayyidina Umar ne limamin su zuwa aljanna sai a zo da sayyidina Usman ya sanya riga ta kumiya sai a ce ina wanda suka ƙi saban Allah dan kumiyar Allah madaukaki Usman ne shugaban su zuwa aljanna sai a zo da sayyidina Ali Allah ya yarda da shi sai a ce ina ma yaqa ina ma su yaki dan tayar da addinin Allah Ali ne shugaban su sai a zo da Hassan da Husaini Allah ya yarda da su sai a ce ina wanda aka zalunce su aka kashe su haka kurum saboda bin Allah yace Hassan da Husaini ne shugaban su zuwa aljanna sai a zo da Ma'az dan Jabali Allah ya yarda da shi sai a ce ina masana ga limamin ku zuwa aljanna sai a zo da Bilal mutumin Habasha Allah ya yarda da shi ladanin annabi sai a ce ina ladanne ga limamin su zuwa aljanna ya zo cikin hadisi wanda ya cuci mumini ya cuci annabi wanda ya cuci annabi ya cuci addinin Allah madaukaki wanda ya cuci addinin Allah ya kama karan shi a wuta wal iyazu billah me kace yawa wabukiya anil bahlul radiyallahu anhu to ya wannan yayi kai to mai tsira da amincin Allah ya ce ga Aisha Allah ya yarda da ita ke Aisha ke yaye gidanki ya ce mata fa'in kiyama ta tashi su ne huskaran wuta Aisha ta ce yau annabi saboda me za a yi huskaran wuta da su ya ce don ba su haƙuri in talauci ya samu mai gida in kana da arziki kuma in mai za ka yi ba su gode maka Allah kuwa ya wajibta haƙƙin maza bisa mata ya ce ba su azabanta ɗau'i sai da izinin maza
fatat hajrata li firashi zawjaha. Yace duk macen da ta kwan ta kaurace wa shunhudar miji ta kama ta ta daban. Illa la'anata hal mala'ika. Sai mala'iku sun tsine mata. Har gari ya waye. Ya Aisha. Ke Aisha. Ma min imra'atin karajat min baiti hadi ghayr izni zawjaha. Yace ta ce duk matar da ta huta daga gidan miji ba uzunin miji. Illa la'anaha kullu malakin fis sama'i. Duk mala'ikan sama sai ya tsine mata. Ke Aisha. Ma min imra'at qalat li zawjaha. Duk matar da ta ce wa mijinta na arme. Ma ra'aytu khayran minka. Tunda nake gidan nan banga ba alherin da kamu. Allah yace ni ku aikin ki duka ban naso. Ke kike biyan haya ko ke kike kawo icce? Ah, yuri mana. Ya kawo icce, ya kawo ruwa, ya biya haya ko kuma duk komai da gidan shi yake, amma wai bata ga ba alherin shi. Ko mi take so sai fitaro ka gani? Ba sa zani ba ma. Amma kana ji wai bata ga ba alherin shi tunda take. Ni ban san ba ko mini da alherin. Na san ko so take ta sai gida. Bili to ka gani yoshi ya saya dai mana ko ta cika daki da daki Allah ya taimake mu me tace annabi yace Aisha Abu Sin yace duk macen da ta kalli miji ta gatsa na huska ta darbe huska illa la'anaha kullu malak najamin fis sama'i duk timraran sama sai ya tsine mata ke Aisha yace duk macen da ta dora wa miji ikaza a abincin gida wanda bai yi iyawa tace yau kaza za a dawa jinkan Allah bai samu ta amma abin da bai iya ba yace battar rabo a cikin cetona yace duk wata mata tace wa mijinta Allah ya sa in rabu da kai in huta ke ce kamshin aljanna ba ta ji ba ya ke Aisha ma min imra'atin ka'aha zawjaha yace ba wata mace da miji yayin kira gashin huda taqi illa karajat min hasanatiha kama ta furujul habbatu hayyatu bis kara barhabatu wa hayyatu yawa yayi kara shi gyara shi yace sai ta huta daga ladar ta yadda mucijiya take huta daga watar ta ya Aisha ke Aisha mami imra'atin da aha zawjaha yace ba wata mace da miji yayi kiranta fa ajabatu bi dibin nafsi ta amsa da dadin rai illa kafara Allahu laha Allah yace na gafarta miki da azzunufin ta na ran nan da zunufin ta na dare tana cikin tsaron Allah da amince shi Allah ka ba mu izini eh Allah ya ji eh ana wajiri addini aina siha ake addini da mu